Bismillahirrahmanirrahim. Zama da maɗaukin kanwa. Babi na 11. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya inda kiran ta ya fara yi a waya. Sai dai sake ɗaukar wayar tashi a bisa dukkan alamu fushi ta yi ta tafi. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Motar shi ya shiga ya fita daga gidan. Sai dai kuma bai san ta ina zai fara neman ta ba. Don yayin magarin ta bari. Bai yi wata ba kawai ya nufi Kaduna. Dama ya san ba za ta wuce can ɗin ba. Sai dai amma bai same ta a gidan mahaifinta ba. Don tana can wurin aminiyarta Zizi. Duk da cewa Zizi ɗin ita matar aure ce. Sai dai auren nata bai hana ta duniyancinta ba. Domin mijin ba a gari yake ba. Kuma dattijo ne yana da manyan yara. Waɗanda suka girme ta nesa ba kusa ba. Second to the last born ɗin shi ita ce age mate ɗinta. Haka kawai Allah ya ɗora masa wannan kaddara, ya aure ta. Take zaune tana cin karanta babu babbaka, sannan kuma ta ki bari ta haihu. Yana zama na jila sai tana kallon wayarta. Da tun ɗazu Anam yake kira bai daina ba. Ke ma kin yi wauta na jila. Ta yaya za ki bar shi ya auri wannan yarinyar? Dan kawai 'yar ƙauye ce sannan ba ta da wayewa da ilimi. Shi ne kike tunanin ba za ta iya raba ki da shi ba? Aikin gama dai ya riga da ya gama. Yanzu kawai mafitarki ya dace ki nema. Amma da tun farko kin yi shawara da ni ba zan yarda ki aikata wannan kuskuren ba. Wai zai sai yaushe za ki fahimce ni? Ai already sai da na samu mafitata. Sannan na bari ya aure ta. Su ne kadai suke shirman su, amma wallahi tun da ban mallaki Anan ba. To ita ma ta yi kaɗan ta mallake shi. Kawai ta aure shi ne amma ba zan taɓa barin ta ji daɗin auren shi ba. Ba zan taɓa barin ta samu nutsuwa da shi ba. Wallahi tsakaninta da shi sai dai kallo. Duk wacce shiru suka yi sakamakon shigowar mai gadin gidan. Dan yar suna ya ce, an yi bako a waje ranki ya daɗe. Ya zo yana son ganin Hajiya na jila. Oke ka ce tana zuwa. Fita ya bayan ya amsa da tip. Kallon juna suka yi na jila ta ja tsaki kafin ta ce. Yanzu haka fushi ne. Ai shi ɗin nema don Allah ki sassauta masa. Wallahi gai ɗin nan yana bala'in son ki. Ba na son ki rasa shi. Bashi ya ɗan sha zaman jira tukunna. Dama ai namiji bawan mata ne. Da ƙyar Zizi ta iya shawo kanta ta tashi ta fita wurin Anam, wanda ke tsaye cikin harabar gidan. Yana kallon jerin motocin da ke ajiye cikin parking space. Ciki har da ta Najila, wanda ya ɗauki wa Momi ya bata matsayin birthday gift. Ranta a ɓace ta buɗe gaban motar shi ta shiga, ba tare da ta yi masa magana ba. Shi ma cikin motar ya koma bayan ya buɗe gaban motar ya zauna. Haba bibi, ya za ki yi min haka? Kafin na dawo kawai ki tattara ki yi tahowanki? To ba na ga ka samu wadda ta fi ni ba? Ta faɗa cikin jin haushi. Murmushi ya kama hannunta ya ce, listen baby, don Allah ki daina wannan magana. Kin san dai I have nothing to do with that kid. Kawai ba ni da yanda zan yi ne, dole sai na kula da ita. Amma ba wai don ina son ta bane. Ko yanzu kika ce min kin haƙura da komai in sake ta sakin ta zan yi. Shiru ta yi tana sauraron maganganun da yake yi mata, wanda kawai ta san daɗin baki ne irin na maza. Amma dai da haka ya samu ya lallaɓe ta har ta sauko, kuma sai da ya tabbatar da ta wuce komai ya wuce. Sannan ya kama hanyar komawa Abuja. Lokacin misalin karfe 8 na dare. Music ya ƙure kawai yake sharara gudu, kamar yadda ya saba. Sai dai kuma ya zo duk da zai shiga Abuja. Ya hango wasu fitilu masu masifar haske suna haska titin, wanda ba zai iya bambance 'yan fashi ne ko kuma kidnappers ba. Kawai dai abin da ya sani bai tsaya ba. Maimakon haka ma sai ma ƙure gudun motar da ya koma da baya. Da ribas kawai yake tafiya. Yana jin ƙarar sautin bindiga ta ko'ina. Shikenan shi dai abin da ya sani, domin motar tashi dungura ta rinƙa yi a tsakiyar titi. Bayan ya samu nasarar tserewa daga inda mutanen suke, amma duk sun yi wa motar fata-fata da harbi. Har tayoyin motar. Kasancewar babu kowa a hanyar ya jima shi kaɗai cikin motar kwance cikin jini. Kafin Allah ya kawo wasu tarin mafarauta, wanda suke fitowa daga cikin dajin wurin. Bayan sun dawo daga farauta su uku ne matasa, dauke da karnuka guda 5 manya-manya. Tun suna fitowa dama suka san akwai wani abu, domin karnukan sai haushi suke kamar za su ci bawa. Ganin halin da yake ciki su ne suka taimaka masa har suka samo motar da aka nufa asibiti da shi. Tsawon kwana 2 da Iman bata ji ko da motsin Anan ba. Sai bata kawo komai a cikin ranta ba, saboda dama idan da sabo to kowa ya saba da wannan halin. Haka kuma babu wanda bai san yana haka ba, wato ya tafi ya bar gida kwana da kwanaki. Sannan ranar da ya ga dama sai ka gan shi ya waiwayi gida kuma.
Ita dai ta ranar da ta ƙone ɗin nan ya kai ta wurin mai magani. Ba da sake saka shi cikin ƙwayar idanuwanta ba. Da dai ta samu ta rabu da abin da ya haifar mata sakamakon taɓatan da ya yi. Sai kawai ta ci gaba da jinyar ƙafarta. Ta manta batunsa tun da dama ta san mai hali baya fasa halinsa. Yanzu haka yana can wurin 'yan shaye-shaye da matan banza. Ita kaɗai take rayuwarta a gidan, sai ko masu gadi. Kwatsam sai ga Alhaji Nura ya zo mata a fujajen kuma cikin damuwa. Iman, maza da ko hijabin ki mu je asibiti. Ni ma sai yanzu nake samun labarin shekaran jiya da daddare. Kidnappers sun tare ana. Bai tsaya ba shine suka harbi motar shi. Ya samu accident, yanzu haka yana cin asibiti rai a hannun Allah. Da saurinta ta koma cikin bedroom ta janyo hijabin. Jikinta ta ɗauko babba har ƙasa ta fito suka nufi. Tunani take ta yi cikin ranta. To yanzu ina amfanin wannan halin nasa na kin dawowa gida. Da a ce yana dawowa ko da yaushe, to duk lokacin da aka ji shiru an san ba lafiya ba. Amma da yake ba dawowa yake yi ba, shi yasa kowa bai kawo wani abu mummuna ya faru da shi ba. Kuma irin wannan ba dan Allah ya taimaka Alhaji Nuran ya samu labari ba, sai yi wata da watanni ma cikin wannan halin ba tare da an sani ba. Da wannan tunanin zuciyar take ta yi suka isa asibitin da yake kwance, wanda ko ganinsa ma babu damar ai, saboda ya jigata sosai. Gashi ya samu buguwa babba a kansa, don hatta kan nashi ma ya kumbura sintim. Su kansu doctors ɗin tunanin da suke yi ba lallai idan ya tashi da hankalinsa ba, akwai yiwuwar zai iya rasa memory ɗinsa. Ajiyar zuciya Iman kawai ta sauke cikin ranta tana jajanta wannan al'amari. Lallai mai rai ba a bakin komai yake ba. Tafiya Alhaji Nura ya bar ta anan bayan ya gama biyan duk wani bil ɗin asibitin. Tun daga kan kuɗin gadon da yake kai har zuwa kuɗin test da x-ray da sauran abubuwan da suka kamata waɗanda za a yi masa, wanda kuɗaɗe ne masu tarin yawa, amma kuma haka duk ya biya daga aljihunsa. Sannan ya ce idan akwai wani abu wanda ake da buƙata, nan ma a kira shi ba tare da an ɓata lokaci ba. Tagumi Iman ta rafka bayan tafiyar Alhaji Nura. Tunani fal cikin ranta. Yanzu dai dole ko tana so ko ba ta so, ita ce za ta yi zaman jinyarsa, tunda a halin yanzu ta fi kowa kusanci da shi. Wannan abu ya tsaye mata a rai, duk da tana fama ita ma da tata jinyar a ƙafa. Amma lokacin da ta ga Anan, sai da ta ji ashe ita babu wani ciwo a tare da ita, domin gaba ɗaya kamannin shi sun canja. Ba ma za ka taɓa iya gane shi ba, saboda tsabar kumburar da fuskar shi ta yi da kuma kan shi, wanda aka naɗe shi da bandeji. Kawai ji ta yi wani irin tsoro da fargaba sun shige ta lokaci guda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka wannan bawan Allah ya zama, shine kawai abin da take nanatawa cikin ranta, wanda ke cike da tsoro. Dan gani take kamar ba za a wuce mintuna 5 ba a ce ya mutu ba. Ba a ce ya mutu ba. Ta rasa wace irin fargaba take yi da tsoro. Shin tana tsoron mutuwar shi ne, ko kuma tana tsoron tafiyar da zai yi ya barta? Ba ta da kowa a halin yanzu. Alwala kawai ta yi ta je ta fara jero sallolin da ita kanta ba ta san ma ko raka'a nawa ta yi ba. Ta dai jima tana yi masa addu'ar Allah ya bashi lafiya, ya kuma sa kafara ne a gare shi. Haka ta kasance cikin wannan tsoron da fargaba, don ko bacci kasawa ta yi har gari ya waye. Gashi ta kasa matsawa ko nan da can. Lokacin da Alhaji Nura ma ya zo shi da iyalan gidansa, wanda suka kawo mata breakfast, ganin da suka yi a tsorace. Kuma kamar ma har ma wata 'yan rama ta yi. Sannan ta kasa matsawa ko nan da can, don ji take kamar idan ta matsa kafin ta dawo ya mutu. Kasa cin komai ta yi don gaba ɗaya ji ta yi ta nemi afidat a bakinta ta rasa. Ko da yaushe cikin zulumi da tunani take, nishin zai tashi ko mutuwa zai yi. Sannan idan aka yi sa'a ɗin ya tashi, to zai manta komai da kowa, kamar yadda likitocin ke hasashe, ko kuma zai tashi cikin hayyacinsa. Wannan damuwoyin su ne suka taru suka hargitsa ta gaba ɗaya, ta rasa sukuni sam. Ko kaɗan ba ta son ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan su faru da shi. Shi yasa ko da wani lokaci cikin addu'a take, tana roƙon Allah akan ya bashi lafiya, ya tashi cikin hayyacinsa ba tare da ya manta komai ba na rayuwar shi. Sai da ya shafe fiye da sati 2 a asibitin. Najila ta zo ko su sai lokacin ta samu labari, ko kuma tana sane bata ga damar zuwa bane yanzu oho. Har lokacin ba a ganin sa, shi yasa bata samu shiga cikin inda yake ba. Haka kuma ko kallon Iman bata yi ba, wacce ke zaune a waje tana kallon masu shiga da fita. Ta jima a cikin asibitin kafin ta yi tafiyarta.
saboda sai bata ga amfanin zaman da take yi din ba, da kuma wanda za ta yi, tunda wanda ta zo domin sa babu damar ganin shi. Iman tana kallon ta tafi, taɓe bakinta ta yi ta raka ta da harara a ranta ta ce, banda ma haɗama irin na namiji, ko ina zai kai wannan matar runduna guda uku masa. Kwata-kwata ba ta matsa daga gaban ICU inda yake ciki, sallah kaɗai ke tayar da ita daga wurin. Abinci kuwa kawai tana ɗan tsakura ne ta ci, don kar ta zauna da yunwa, har ta kai matsayin da za ta iya yi mata illa, kamar yadda Alhaji Nura ke ta faman nanata mata duk lokacin da ya zo. Faɗa yake yi mata sosai akan cin abinci. A cewar shi idan har ba ta son a yi ɗa kwance uwa kwance, to ta daina zama da yunwa, ta rinƙa cin abinci. Wannan faɗan da yake yi mata shine yasa take ɗan zama ta ɗan ci spoon 2 zuwa 3. Ganin an fito da Anam daga ICU yasa ta ɗan ji dama-dama cikin ranta, dan dukkan alamu sun nuna yana samun sauƙi, duk da dai har yanzu kansa da fuskar shi a kumbure suke sosai. Baya ko buɗe idanuwansa. Kowa ya zo ya gan shi cewa yake ya auna arziki, sannan akwai kwanan shi a gaba ne, amma da yanzu ba wannan maganar ake yi ba. Bayan sati 2 ya fara buɗe idanun shi, sai dai amma baya ko motsi, yana dai bin kowa da ido kaɗan-kaɗan, wanda har ta fara zargin ko baya cikin hayyacinsa, don kamar baya gane komai. Hawaye ta ji ta fara yi tana kallonsa, shi ma yana kallonta kamar wani gaula. Don Allah na haɗa ka da Allah, kar ka manta tunaninka, don Allah ka taimaka min, wallahi ba zan iya ba ni kaɗai, abubuwa sun yi min yawa, ba zan iya kula maka da komai da momi ta bar maka ba, kai ya dace ka kula da komai ba ni ba. Har ta yi kukanta ta share bai san me take yi ba, zuwa can ta ga ya limshe idonsa kamar mai yin bacci. Hannunta ta kai kan nashi, wanda ke ajiye kan gadon, ta ɗora nata a kan nashi, sai kuma ta ɗauke saboda wani shock da ta ji ya ja ta kamar wutar lantarki. Ta kasa ganewa shin hutu ne da jin daɗi ko kuma halittarsa ce haka, amma fatar jikin shi kamar auduga take, don laushi da taushi, ko da yaushe cikin AC yake. Sannan sai abin da ya ga dama zai ci, abubuwa masu daɗi da ƙara lafiya a jiki. Ta yiwu har da haka ma, shi yasa fatar shi take da laushi. A hankali ta sake mayar da hannun nata, sai ta sake ɗaukewa da sauri, ta sake mayarwa ta ɗauke. Haka ta yi har abin ya fara bata dariya, ita ɗaya tana zaune. Sai da iyalan gidan Alhaji Nura suka zo sannan ta bar abin da take yi, kuma sun jima tare da su don har dare suna tare. Sai misalin karfe 8 sannan suka tafi. Dama kullum sai an kawo mata duk wani abin bukata, kama tun daga abinci har abin sha, banda kayan marmari, fruit kala-kala da tarkacen kayan ciye-ciye. Duk da shi Anam ɗin bai fara cin komai ba, a cewar likita sai nan da sati 1 za a fara bashi abu mai ruwa-ruwa. Bayan tafiyarsu, zama ta yi a gaban gadon inda yake kwance, ta zuba mai ido tana kallonsa. Kyau kam kamar shi ya yi kansa, in banda Allah wa zai iya wannan halitta? Mutum komai nasa a tsare kuma a daidai. Gashi dai kwanci yake bai da lafiya, amma kuma hakan bai hana kyawun shi bayyana ba. Lallai yabo ya tabbata ga makagin wannan halitta. Kamar ko da yaushe yana kwance kan gadon, tana kan kujera, kanta akan gado ta kifa kusa da hannun shi. A haka take bacci yau din ma haka ta yi, sai dai lokacin da ta farka da asuba gani sai hannunta cikin nashi, ta yi filo da hannayen nasu. Kallon fuskar shi ta yi wadda har lokacin a mugun kumbura take. Yana dai kwance ne kawai amma ko motsi ba ya yi, sai dai numfashi kaɗai yake fitarwa. Shafa hannun nashi ta yi kafin ta zare nata hannun daga cikin nashi. Ta tashi ta shiga toilet ta yi alwala ta fito. Bayan ta idar da sallah gaban gadon nashi ta sake komawa ta zauna kan kujera, tare da kama hannun shi a hankali. Cikin sanyin murya ta ce, ina kwana? Ubangiji Allah ya baka lafiya, Allah ya tashi kafaɗinka, Allah ya sa ka fara ne a gare ka. Ubangiji Allah ya duba maraicin ka ya tausaya maka, Allah ya ji kan momi ya sa ta huta. To masu saurare za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin.